domin samun sababbin inda yake alaƙa da mara, dattin jiki, dattin zuciya, dattin ciki da dattin zuciya da dattin mara, da kuma ƙara kuzari a jikin ɗan adam. Duk wanda yake fama da wannan dattin ciki da dattin mara da kuma dattin zuciya, insha Allahu rabbi in yi amfani da wannan abin da za mu faɗa za a samu waraka a cikin yarda Allah. Muna ƙara ba da haƙuri domin yadda muke ganin saƙonninku suna shigo mana dare da rana, sai an mana uzuri domin aikin yana da yawa. Da farko za a samu 'ya'yan wa'annan ababe guda uku. 'Ya'yansu da farko za a samu 'ya'yan gurji, wato kokomba kenan 'ya'yan. Sannan za a samu 'ya'yan kabewa. Idan aka same su sai a samu 'ya'yan kankana. Idan aka haɗa su guri ɗaya, za a iya shanya su sai su bushe. Bacin sun bushe sai a dake su zama gari. Idan suka zama gari sai a rika sha da madara kullum cokali ɗaya. Kullum cokali ɗaya. Insha Allahu abin da ya shafi dattin mara da dattin ciki, insha Allahu za a rabu da su. Yana wanke mara sosai. Sannan abu na biyu, za a iya dafa gurjin shi kokomba daidai wanda mutum zai iya shanyewa. Bayan an sauke shi, in an dafa gurji sai a sauke shi, a zuba, wato in an dafa shi daidai inda kake ganin za ka iya shanyewa, kakki dafa da yawa kuma kakka dafa da yawa. Bayan an sauke shi, an dafa shi an sauke shi, sai ki samu kanumfari da kake sai ki zuba kaɗan. Sannan kuma ki samu zuma ita ma kaɗan, sai a sanya sai a shanye gaba ɗaya. Insha Allah duk wani abu da ya shafi dattin mara da dattin kirji zai fita. Wasu kuma sukan dafa gurjin ne da kanumfarin. Za ki iya dafa gurjin da kanumfarin daidai yadda za ki iya sha. In ya kin sauke shi sai ki tace, sai ki sa zuma ko ka sa zuma kaɗan sai madara kaɗan. Insha Allah in dai abin da ya shafi dattin mara ne to an zo ƙarshe. Wannan shine maganin dattin ciki da dattin mara da dattin zuciya. Allah ya datar da mu. Da fatan kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.